'Yan arewacin Najeriya, shin kun san wane kallo 'yan kudancin Najeriya suke muku? Suna muku kallon almajirai ne, mabarata, marasa zuciya. Gaskiya suka faɗa ko ƙarya? Tabbas gaskiya ne, abin da suka faɗa gaskiya ne, domin me kuke yi? Duk lokacin da aka ji wani ya fito rediyo ko ya fito kan TikTok yana ɗaukaka yana kamar yana girmama wani, yana faɗan wasu abubuwa da yake, to in ka duba za ka ga ya ɗau kuɗin da bai kai ya kawo ya ba shi ba ne, ko ya ɗau abinci ya ba shi. Ku duba yadda social media take cika yayin da wani yake raba abinci ko yake raba dubu ɗai-ɗai, za a yi ta haskawa, mutane suna yabon shi suna cewa ai wane ya zo yana raba mana kuɗi. Ba fa wani ya ja ya ba shi sana'a ba, ba wani ya ja ya kai makaranta ba, kawai kuɗi ya zo ya ɗauka wanda za ka je ka ci abinci a lokacin, Allah ya ishe ka ma ka ci abincin safe da na rana, amma ka fito kana cewa ai sai wane, saboda ya zo ya baka 1000 ko ya baka buhun shinkafa. Akwai wanda na gani yana nan yana yawo, wanda shi ba za mu ce mai mahaukaci ba, ba za mu ce mai hankali ba, saboda rana ya ba shi buhun shinkafa da wani ɗan kuɗi, wai ya zo yana cewa ko Fir'auna rarara ya zo ya ce su zaɓa sai sun zaɓe shi. Kwanaki na ga wani bidiyo wanda wannan bidiyon to me ma zan ce a wannan bidiyon, ya rarara ya fito sallar idi